Idris dan kawo kumbo. Ladiyo. Ke ce tana? Sannu dai. To haka. Daga gida nake zana cikin gari, kuma me kake a nan zarcin zumu? Oh, kai Allah sarki. Ai mu kin san mu wato mu fa dama a ka'idar gidanmu. Idan mun tashi za mu noma zuwa muke mu je mu nan na dau gonar in muka kai ta gida muka gama nomiya sai mu dawo da ita. Yanzu nan ma na dawo da gonar. Da zaki je yanzu nan na gama saka gonar. Dawa ce ma a ciki. Gonar ne cikin miƙota. Daga nan ba kuma in kai ta gida na gama nomiya sai in dawo sai yanzu in aje ta ba. Kwarai kuwa. To ni irin wannan ni kin ga ni fa yanzu haka ma nan tsayawar da ni ke wani farin ciki ne a raina. Dan majalisar mu na nan Kumbozo dan kawo ai ya haye ya ci dan kawo kuma dan kawo fa kwarai shi dan kawo yanzu haka shine dan majalisar tarayya a Kumbozo yanzu haka to ni abin da ya kara ban dadi na je gewaya gonar shinkafa ta ina zuwa an sai ta shinkafa tana ta barka da zuwa shinkafa to tunda kika ji shinkafa ta barka zuwa ita ma fa kanta murna take da wannan mulkin nashi ikon Allah ita kanta shinkafa to da akwai wata dawa da aka bani kaura ce wani dan uwana anan cikin umara ina shiga gonan naje ko me zan ciro ne in sai naji ana dan taba min kai ina wai ga zan bar sai naga ashe dawa ce take taba min kai wai ita ma dadi take ji tunda ni dan kwankwasiya ne kuma gashi dan kawu shine dan kumbutsa shine dan majalisar kumbutsan tare dawa baragan ikon Allah to yanzu haka ai baki san wani ba ɗazu da na je gonar waken suya da zan fito sai gashi waken suya kunya sun fito suna mika min hannu muna gaisa lafiya kalau lafiya lo kuma duk sai suka koma ni tambayar da ne me yasa suka yi min haka sai na tunani ashe su ma suna ta murna ne saboda kawu dan kawu shine fa dan majalisa a Kumbotso shi yasa suka fito suke ta murna waken suya to ai baki san wani ba gyada ma duk ta fi su mutunci Allah dai raka ne tai har bakin hanya har bakin hanya gyada ta raka ne gyada ta raka ka la ilaha illallah ai ni shi sa ni tunda aka ce dan kawu ya ci a to ai ni zan ci ya kare wallahi zan ci ya kare titi dai zamu sha titi gaskiya makaranta dai za a gyara mana makaranta ce da a gyara makaranta in Allah da kasuwanni yanzu komai zai haɓaka a Kumbotso insha Allah yanzu dan ɗaba ci gaba ma kowane gida transformer za a je mai ai saboda wuta kuma in ba haka ba ai mu dan kawo ai mu shikenan ai sai kuma yadda Allah ai alhamdulillah Allah mun gode maka ai bari ki ji ungo kuma wata rana zuwa zai a dauke ta a gama gyara ungo tukun sai a dawo da kowanne gidan Allah dai Allah mun gode maka in ce tunda dai ai duk dai ke ma dan kawo ce ni ma dan kawo ne ya magana soyayya ta yawwa rago da kai ne ta can din ai tunda komai yayi ai to mu je mu raka ki ai tunda na san ai komai dai albarkacin dan kawo ai ba mu da matsala Kumbozo ai mu mun huta buri na ku zai cikawa ba zai bari ba